Hi guys, gara basa to fara ma ta samu na waɗanda suke so su fara kasuwancin yanar gizo ko kuma suna yi amma suna rasa kuɗaɗen su. Shin ko kun san kasuwancin forex trading? Na san ba ku sani ba, ko kuma kuna jin labarin sa amma kuma ba ku iya ba, to fa ga dama ta samu. Shin ko kun san da sanin cewa tashar YouTube ta Arewa Crypto Business za su fara ba da sabon training? Dakata dan uwa, na san me kake tunani a halin yanzu, a ina za a koyar, sannan kuma kyauta ne ko biya za a yi, sannan kuma da wani yare ne za a koyar. Kwantar da hankalinka dan uwa, amsar tambayar ka ita ce ba a ko ina ne za a gabatar da wannan training ba face a YouTube channel mai suna Arewa Crypto Business. Bugu da ƙari kuma kyauta ne, sannan kuma da yaren Hausa. Ohoho dan uwa, daɗi iya daɗi, in ji Bahaushe ya ce kunama bisa ƙurji. Kawai yanzu abin da za ka yi shine ka je manhajar YouTube ta application da take akan wayarka, ka je wurin research kai search na Arewa Crypto Business, sannan kuma za ka ganta ta bayyana, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin sanar kai da zarar an fara wannan training din. Za a fara wannan training din a sabuwar shekarar nan mai zuwa, wato 1st January.